Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Wayewar gari akai makari yunwar ciki tintin ta ware idan da zuma ban na shan maki. Da kafani akan saka wa mararai a rayuwa namu da rai mukan saka shi ina masu raji. Sako in ka so ya cin maga tira bu'un gulu ba ta da sirri yanzu sakon kamidiya kai. Alkawari mu kai cikin tafiyar Gausul Wara ba da awa muke ba mu daga kan shehu mun gama. Kai yi salatuka marar adadi gun shugaba babu alkhairi mai masoya a kasar Ethiopia. Tabbatuwa da bayyanar su a Allah ta barbazu ga na tsatsan su Farisi da daga Najeriya. Na yi riko da na fari mu ainal kamalati in ta nufa a jiniyan kyata ke na bibiya. Lamarin Ubangiji yanda ya so hakan yake na faharan aradumin taka tafkarsa da sama. Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Dole na dakata na gaida maza shehu Ahmad Kaji uban Habibu ke gudu sa'yan maza gudu. Ka tukurin mandare a gun makiya fitilar gani gun mabiya imamu kai ne asali na zuhudu. Dan girma da martabar shehu Abubakar tukur a cikin shehu sanya ni na zama gudu. Dan matsayin imamu sufi ayar ma'arifi shehu mutunta ba hakikati daga nan na sallama. Ayyirri maza da mata budar haye muke babu maza idan da barham mata maza muke. Na yi batu game da fassara kulle mu kai wata ban mu faɗa a shehu so ya saka yan uwa muke. Kowa wajibinsa aikinsa ana wani tsaya saka ban na yin ta dan giza aikinsa ya rike. La ta kaɗaitu babu kowa Allah matabbaci bar mu da shugaba salatinsa a nan na gangama. Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Ta girgirbi gafara can hanyar mun saki banna ado da naka nawa uban ya isar mini. Me karamin uban gida ke wahala a rayuwa nawa uban Gausul Wara me saka me sani gini. Ya Gausul Faridi ya annuril biladi ya zai kiran mutake mun amsa yan kalarini. Ya sirril guyubu Gausi dan sayyidil wara min kashe bi na wanzu dan annabi nai ta yin sama. Wayewa cikakki ya san ainal muradi ne sai mai hankali yakan gane batu a hikima. Koyayye ni ya mu barwa na kasan mu zaya fitin a kasantuwa na barranta a yada alkama. Wayo sai dila masoya mu tsananta hakuri komai lokaci da barhamu tilas mu sha zuma. Ko makiyan mugun su mu fatan arziki muke Allah ba mu duk abin so a tsare mu rigima. Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Kai daga jin muradi ka san shine abin nufi karka yawaita binciken kai dama ga hallaka. In maganar sani ake ka kai shehu a fito ya rike shehu sallamawarsa ta sa ya haskaka. Dubu ba dagire yawa na salati ina ya shi ya rike shehu tabbatarsa ta wanzar da sirrika. Da zabar ka dan uwa ba kai manci janu ba shehu ya so da gaske Allah ɗaya ne a kaunaka. Duba abul futuhi me shi bai san da babu ba shi ɗaya ya ishe mu hujja ko an yi tambaya. Baban kawo hailala yau waye kamar ya kai ala razumi a Allah da bazar kunan tsaya. Baka kisa da talibu ya halara kiran ka nai mai alfani shehu sai yadda batu a zariya. Tabbatuwa da wanzuwar ka alhala ka taituwar Allah ya buwa ya waza ya sani a duniya. Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Karshen mai gudu a yau ban ji ya riski gobe ba dole a bi ka in ana so a gama da lafiya. Ba saduwa da annabin ba da shehu ba sai ka faɗa wa kauni gulbi bai kai ba maliya. Tarnakaki uban halitta Gausul bari ya ci wanda ya ja da kai a bar sa gani yayi zai iya. Da baban su shehu Mansur sirril guyubati bayyanuwa a gaibiyar ka kaɗi mauta duniya. Gausi dan isa ta sanin awwal kula da ni a masoyan ka sani can gaba kuma kar a cin mini. Domin sai ya da fatiha dan umma hali dan sarki sa sunu su Gausi linta a dangin. Dan tafiyar balaraban tega da baitukan da yayi maka domin sahabu dan sirrin bai ayi mini. Ba na abun fada cikin naka dan sayyidul wara in ta fada imamu na san kai kai lamani. Allah la ilaha illallah Gausul Wara. Yau ka munni dabba'i bisa me san haye muni in ya munni sai ya juya bi jahi annabi. Dan asanai ni dan aliyu dan umma kursumu ba na abun
faɗa domin umma guda tukwarai. Dan girma na sayyadil kauna agun kabar hamu mun suturar rufe tsiraici na kasanta sahibu. Babu abin da bai yi hannunka uban naziri kai ke raba sirrikan ma'aiki ni ma a munzumi. Ko ba hankali da na zo sai injina ni suna na batulu dubu dan ki hawaye kawai nake. Zafi sa fitar da zance aikin majinyaci na gigi ta umaru shi da ta tabbasa yake. Ya mu'ajin asirikan Allah na faɗi makar da ki bar ni ba da ke ba tawassal da ke nake. Nan na tsaya cikin bayatan da na yi wa barhamu salmanin ki farisi umma